to wannan kenan. Akwai tambaya kwaya daya wacce ita za mu amsa insha Allah sai mu tashi. Wanda bawa Allah ya ce assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ya ce malam dan Allah wani yana iya yi wa wani istihara irin wacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar ta bawa Allah zaɓi kan wani al'amari? Amsa shine a'a. Istihara wacce annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar ba wanda yake yi wa wani, kai kake yi wa kanka. Jabiru dan Abdullahi Allah ya kara masa yadda ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana koya mana istihara irin yadda yake koyar da mu karatun Qur'ani aya aya, saboda muhimmancinta kuma saboda wani baya iya yi wa wani. Yanzu suratul Fatiha da ka koya kake sallah da ita, wani yana yi maka ita a madadin taka? A'a, kai kake iya yi wa kake yi wa kanka. To haka istihara manzo Allah yana koyar da sahabbai ita daki daki dan kowa yayi wa kansa. Kuma inda a ce akwai wani wanda yake yi wa wani istihara, to manzo Allah shi yafi cancantar yayin kowa istihara, shi yafi garanti, shi yafi kusanci da Allah subhanahu wataala, amma bai taba yi wa wani istihara ba, sai dai koya maka yadda za a yi ce ka je kai. Ina fatan fahimci wannan. Da yawa bokaye suna cutar mutane da wannan abu da sunan istihara. Wallahi su matallahi ƙarya suke, cutar ku suke yi. Duk wanda kuma ya yarda da bokaye, babban hadarin da ya jefa kansa warwarewar imani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya je wajen boka zuwa kawai sai kayi kwana 40 kana sallah Allah bai karba ba. Kuma ka sani a lahira za a lissafa maka wannan kwana 40 din a matsayin baka yi sallah bane. To hadarin shine in ka mutu kuma a cikin su fa ka mutu baka sallah, to wanda ya mutu kuma baya sallah fa kafiri ne. Al-ahadu allazi bainana wa bainahum as-salah, man tarakaha faqad kafar. Hadari na biyu, in ka je wajen boka ya gaya maka magana ka yadda to ka bar musulunci, da haka yanzu hukuncin kafiri ne akan ka, sai ka dawo ka yi kalmar shahada ka tuba. Da haka ya uwa mu kiyayi zuwa wajen bokaye, suna cutar mu, suna zaluntar mu, suna raba mu da abin hannun mu, kuma mu mun kasa ganewa. Yanzu akwai mutumin da ko riga zai sa sai boka ya gaya masa kalar da zai sa, saboda tsabar yadda da boka shi yake rike da remote control ɗinsa, sai abin da ya ce zai yi. Allah ya rufa maka asiri, wani yana da dukiya yana sana'a, amma boka sai ya ce masa karkai kaza yi kaza, ya ta kwace ma kuɗi, kai kuma ka yadda. Inda da gaske yana iya gano alheri ko ya tsare ka daga sharri, to yayi wa kansa ma, ya zama sarkin kasuwar Kano, ya zama shugaban 'yan kasuwa, ya zama kaza ya zama kaza. Me yasa shi abin kin yake samun sa? In shi zai iya kare ka, ya fara kare kansa mana. Shin kana riya cewa duk abin da boka yake so yana samu? Ba a rashin lafiya a gidansa, ya aka yi, amma kai kana neman ya warkar da kai, shi kuma gashi yana rashin lafiyar. Ba shi yace in kura tana maganin zawo sai ta yi wa kanta. To gaskiya ko shakka babu, karancin imani da rashin fahimta yake sa mutum shedan ya ta wasa da hankalinsa. Duk abin da za ka yi boka ya duba maka, duk abin da za ka yi boka ya baka sa'a, duk abin da za ka yi sai abin da boka ya ce maka. Ko da zai fake maka da cewa istihara yake maka, ƙarya ne. Istihara ta addini ba wanda yake wa kowa, kowa yake wa kansa. Kuma ni yadda za ka tabbatar da cewa ƙarya ne, da a ce Allah zai baka sa'a, daren da ka bashi kuɗin ya ma istihara, ka je ka ga yadda yake, za ka sha mamaki. Zuwa za ka yi katar yana dannan baccinsa, kai ya baka da bukatarka. Ta wani mai maganin gargajiya ne, ko ka warke ko ka warkar da ni. Kana gwadawa, shi yana gwadon masara. Daga wannan shi ne. Wata mata, boka ne irin bokan cikin unguwan nan. Wata mata ta je ta gaya wa boka damuwoyinta, ya ce sai ta kawo zakara. Diye mata misalai na ruɗawa da firgita jahili.
sai a ce maka sai ka kawo kaza mai roɗi-roɗi. Ina ruwanka da roɗi-roɗin kaza, ko ta yi roɗi-roɗi ko ka ta yi roɗi-roɗi, in ka zo ci ba fige ta kake ba, me amfanin roɗi-roɗin ta? Da bakin zakara da farar kaza in an zo ci ana bambancewa, to me amfanin bakin da farin? Kawai wawantar da kai ne. Sa ce sai ka kawo balagaggen bunsuru, da bunsuru ya balaga da kar ya balaga, ina ruwanka da shi? Sai ka kawo dan akuya mai harara garke, ina ruwanka da harara garken dan akuya? Sai a sa maka waɗansu sharuɗa da an san asali ma kai baka san su ba, hankalinka bai taɓa zuwa kansu ba. Daman farkon abin da za a ce maka to daman samun su da wahala, amma kawo kuɗi a nemo ma, to daman abin da ake so kenan, an zo wajen. To ita wannan matar duk aka gaya mata sifofin dabbar da za ta kawo, ta ce duk ita ba za ta, aka ce kawo kuɗi za a samo miki, ta kawo kuɗi aka samu. Ita da kanta take faɗa, ta ce wallahi ranar kuma an ɗan yi lumshi, gari ya yi sanyi, ashe boka ya ci farfesu ya ci dabge. Ta ce kawai sai ta fito da daddare ta ga kofar gidansa a wangale, ashe shi bacci ya kama shi ma da iyalansa har sun manta ba su rufe gida ba. Ta shiga gida kawai ta ga tukunyar farfesu a gefe ana ta munshari, ta ɗauko tukunyar ta kawo gidanta ta ajiye. Da gari yawa ta zo ta ce ana gafa ta bani, da ce ka ajiye mun sha aiki. Ta ce kwarai kuwa ka sha aiki, amma ga tukunyar ka ce. Ta kawo masa tukunyarsa kyauta. To wani lokaci galibi abinda bahaushe yake cewa ne, idan mutum ya ƙi sharan masallaci sai ya ta kasuwa. In ka ƙi ka yadda da abin da Allah da ma'aiki suka ce, to sai Allah ya sanya wasu bayi sai su ta wahalar da kai. Wa man ya'shu an dhikrir rahmani nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin. Ubangiji ya ce duk wanda muka nuna masa ga hanya ya ƙi bi, sai mu haɗa shi da wani shaidan, mu makantar da shi, mu haɗa shi da wani shaidan ya rinƙa masa jagora. Ka samo kuɗinka a madadin kai sadaka, kai zakka, kai yalwata wa iyalanka, ka ci ka sha, ka gode wa Allah. Sai wani boka ya ce kawo ai kaza, kawo ai kaza, sai ka ɗiba ka bashi, kai ta shan wahala, shi yana cinye kuɗin a banza. Wannan shi ne. Akwai wata mata da aka bar labarin ta, abin mamaki. Ita kuma hankalinta ya tashi, so take wai ta mallaki mijinta. Sai ta je wajen irin wasu masu islamic chemist din nan, masu rukiya. Sai ta ce ita kawai so take a bata lakanin da za ta mallaki mijinta. To shi kuma sai yake so ya shiryar da ita, amma a fakaice, a hankalce don ta gane. Sai ya ce kina son mallakar miji? Ta ce tana son mallakar miji. Ya ce to ba za ki mallaki mijinki ba sai da bakin maciji kumurci, kuma da ransa za a kamo, shine mahaɗin maganin. Ya ce kuma fa ba wani ne zai kama ba, ke za ki kamo. To da yake hankalinta ya riga ya tafi, kasan ita mace ƙololuwa a duniya ta mallaki miji, musamman in kana da ɗan wani abu a hannu. To shikenan ta bazama ta tafi ƙauye kuwa, ta je ta samu mai wasu kama maciji. Ta ce duk ranar da aka samu wani baƙin kumurci kirin, to ita a zo a shige da ita gaba za ta kama. Mai wasa da macijin na ya ce ke hajiya, ko a cikin macizai fa baki shedan ne, za ki so ki? Ta ce wallahi zan kama, kawai dai a bani lakanin kuma a gaya min dabarar. Mai wasa da maciji ya samu wani bakin kumurci kuwa, sai ya kirawo ta, ya ce to ga laya, sannan kuma ga dabarun da za ki bi ki kama maciji. Ki rinka sa masa kwai yana sha har ku saba, ba rana ɗaya za ki kama shi ba, tunda da rai kike so ki kama shi. Da aka ce da ta ɗau tsawon kwanaki tana zuwa tana jera wa macijin nan kwai, yana fitowa yana sha yana ganin ta. To ka san wata hikimar Allah, ko dabba mai cuta idan kana kyautata mata ana mallakarta. Yanzu kare duk faɗansa in ya ga mai bashi abinci sai dai ya kaɗa jela, ba zai cije shi ba. Mage a gidansu mai bata abinci ko ta dadume shi sai dai kaga ta yi ma wasa da wajen, amma ba za ta kafa ma farcen ba. Wannan wata hikima ce ta Allah. Wannan macijin tana ta sa masa kwai yana kallanta. To ranar da za a yi kamun, sai aka ce ta shirya kwan, a ba ta samu babban buhu, ta shirya kwan har cikin buhun, sai ta sanya sanda haka. To shi kuma maciji tunda ya saba yana shan kwai, ba a cuce shi ba, ya zo yana sha da haka har ya shige cikin kwai, a cikin buhu yana shan kwai. To shine sai aka ce wuf ta kama.
haka aka shirya mata ta kama, tana kama shi kansa mai wasa da maciji ya gudu. Ita kuwa ta taho sai ga ta shagon mai rukiya a guje tana nishi, ya ce me ya faru hajiya? Ya ce maciji, sai haura kanta. Macijin ne daga sai ta ce wallahi shi ne. A nan aka yi a tara aka samu masu wasa da maciji suka zo suka kama maciji. Sai ya zo ya ce mata to baiwa Allah maganar gaskiya ba wani lakani zan baki ba, amma kin ga yadda kika yi kokarin kamo macijin nan, baki san shi ba bai san ki ba, bai taba ce miki I love you ba, baki taba ce masa ba sadaki tsakaninku, ta ya kika kama shi? Dabarar kyautatawa da bashi kwai. To ina ga mijin da ya ce miki I love you kika ce masa I love you, yana son ki kina son sa, mutum ne shi, mutum ce ke, a wannan zai fi saukin ki kama, amma ta hanyar kyautatawa. Haka sai ba ta lakani a hankalce a sauƙaƙe. To da yawa daga cikin mutane lokacin da bukatar su ta ciyo su, hankalinsu yana fita daga jikinsu. To wannan fitar da hankalinka yake daga jikinka, a nan ne in ka fada mummunan hannu sai a yi ta cutarka. In ba kai wasa ba za ka gane ba sai lokacin da dama ta ƙare maka. In kuɗi ne sai an gama ƙwace maka kuɗin wanwar, sai kuma hankalinka ya dawo. Kuma abin da ba ku sani ba, da yawa daga cikin bokaye lokacin da ka je wajen su sai sun fara tsafe ka fa kai kanka kafin su fara yi wa buƙatar ka tsafi. Sai sun fara yi maka tsafin duk abin da suka gaya maka ka yadda. Shi yasa sai ka ga wanda bai je wajen su ba da an gaya masa a sauki zai gane ƙarya ne, amma kai ba ga hankalin, ga tunanin, ga shekarun, ga wayewar, ga kaza, amma kai duk ka makance. Za ka taɓa ganewa ba, sai kuɗinka sun ƙare kaf. To sannan sai kuma ka dawo kana tuna ƙwarai fa ya ce in kawo miliyan kaza kuma na kai, ya ma sake cewa rantowa ma na yi. Wallahi idan wani za ka ga idan boka ya ce ya kawo kuɗi bai da su, amma sai ya je ya cirance ya kawo masa, wani sai ya cirancen banki, wani sai ya yi kaza, wani sai ya yi kaza. To wannan musiba da mai ta yi kama, abin da zai kare mu daga faɗawa tarkon irin waɗannan miyagu, wallahi riko da zikirin Allah. Zikirin manzo Allah na safe na yamma, wanda manzo Allah ya faɗa in kai wannan zikirin na safe duk sharrin wuni an tsare ka, in kai na dare duk sharrin daren har gari ya waye an tsare ka. To matukar zaka rinka yin waɗannan regularly ko da yaushe akai to boka zai wahala ya samu sa'a a kanka. Kai ba boka ba, wasu sharrance sai ka ga da ka ƙetare titi wanda ya biyo ka shi aka make, kai ko ka ƙetara da minti ɗaya, sai ka ji mutum ya ce ana gama operation ko na kidnapping ko na amurobari suka zo wajen, ko kayan kan hanyar road block din ba a kawar ba, addu'a ce ta tsirar da kai, addu'a ce ta tsirar da kai. Za ka ga kuna ta saɓani da shari, minti ɗaya ka wuce shari ya zo, ko minti ɗaya da wucewar shari kai ka zo. Wannan shine sirrin addu'a. Amma wallahi matukar mutum ba zai riki zikirin Allah ba shi ba kwanciyar hankali, kuma sun kulla haduwa da sharri, da haka ya ɗan uwa, magana ta gaskiya shine mu koma wa Allah, mu koma wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu riko da zikirurruka na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah bai sa mana shamaki ba wajen addu'arsa, ba inda Allah ya ce sai ka cika sharadi kaza da kaza da kaza zan amsa addu'arka. Sharadin kawai ka zama musulmi, sharadin ya zama kayi abin da aka ce na ladabin addu'o'i, amma banda wannan babu wani sharadi na uku, sai wane sai ya ja kafa abu kaza kafa kaza, sai an sauke Qur'ani, sai an yi yanka, ba inda Allah ya ce wannan. Illa iyaka in ma an yi waɗannan a matsayin wasu ibadoji ne dan su ma a nemi kusanci da Allah da su, amma ba wani ne zai yi koma bayan wani ba, komawa waye Allah na iya amsawa. Allah madaukin sarki ya samu gane. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.